Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Now the meet is ready. We are starting to share it to the important people of the community. Allahu akbar. Abaye mara da wuri. Abaye. A ringa sa ale da shikenan kawai. To shikenan. Baya 30 da ringa. Ni ba ke da. Malam Sa'dan. Malam Sa'dan. Cut.